wato al'amari idan irin wannan ya taso jama'a kamar irin wannan rigima da take ita ake yi yanzu rigimar Abdul Jabbar dan gina Nasiru Kabara da gwamnatin jihar Kano da goyen bayan malamai musulunci na daifofi daban-daban abu na farko nasiha da ya kamata mutum ya yi kan shi shine a matsayinka na ustazu ko dan kishin addini ko gama garin musulmi kar ka sai ka shiga wannan rikicin kai kanka adalci shin Bukhari da Muslim da ake magana akan su ka taba sauke su a gaban malami ka taba bin Bukhari daya bayan daya ana karantawa ana maka fasara mujalladi hudu kana da karfin fahimta da karfin sanin ka'idoji na usul fiqh na mustalah na kawai da abin nan makasidin shari'a wanda zaka gane abin da Bukhari yake yi wani ma fa bai taba rike Bukhari haka a hannun shi ba amma yana shiga wannan rikicin saboda an tsunto wasu hadisai wanda wani kawai san zuciyar shi ne bai dace fara hadisin ba kawai shine kaidar akwai hadisai ingantattu wanda mutane suna fasara su da irin abin nan me zan ce ne cultural understanding din su irin yadda suka taso a Kano ko Zaria ko Sokoto ko Lagos sai su fassara al'adun Larabawa da su akwai hadisi wanda kwata-kwata ba su inganta babu bukata sai an yi magana akan su akwai wanda sun inganta fassara su ba mummuna ba ce an dauko su a musu mummuna fassara to ya kamata mutane su gane abin da ya shafi al'adu da zamantakewa da ɗabi'un mutane namu daban na Larabawa daban kai a cikin mu ma nan Najeriya na Hausawa daban na Nufawa daban na Yarbawa daban idan misali yanzu a al'adar Bahaushe yin tusa fatin tusa a cikin mutane abin kunya ne ga Bahaushe ko warinta aka ji sai an zargi wanda yi in yara ne ma sai wani ya Allah isa kaga a gun Bahaushe abin kunya ne a ji kai tusa amma akwai kabilu a kudancin Najeriya kamar Yarbawa wanda wannan ba haka bane a gunsu ana zaune mutum ya tusa shi zirr ta fito kowa ya ji kuma a dinga mishi gaisuwa kamar da yake mai atishawa to idan misali yanzu aka bada labarin cewa wani limami yayi tusa a cikin wani labari yayi tusa a kasar su inda tusa ba abun kunya bace kai kuma ka zo nan sai ka karanta kace to yanzu da Allah jama'a ku duba ku ga wannan yanzu wannan ba abun kunya bane yanzu a danganta wannan ga sarki ko limami kana fasarawa ne da aqaliyar ka ta nan ina fata muna ganewa jama'a kuma dama sai in kana da muguwan manufa sannan zaka dinga yin wannan fasarar da ka galibin abubuwan wasu al'adu ne wanda ba namu ba sannan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne ya ce mu mishi biyayya Allah bai ce mai kwashinin dan me yasa zai yi kaza ba domin idan kana kwashinin din abin da Bukhari ya ruwaito to ɗayan abu uku ko dai kana cewa ka yadda isnadin ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya aikata wannan abu amma kai kana ganin bai dace annabi ya aikata ba to kana kwashinin imani da hankali da nagartar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam kaga kai ne a kasa ko kuma ka ce kana nufin isnadin bai inganta ba to wannan ko baka isa ba baka da yadda zaka yi a duniyan nan in za a sake mai da kai cikin uwarka a sake haifarka ba yadda zaka karanta wannan isnadin domin hasken shi dai kamar hasken fitilan nan ne baka isa ka ce hasken fitilan nan ƙarya bane sai dai a ce kai mahaukaci ne daka duk wanda ya dauki isnadi a cikin Sahih Bukhari ya ce bai inganta ba to sunan shi ko dai jahili ko mahaukaci domin kafin shi dubu sun yi sun bari ba yadda ka isa ka ce mai rauni ne baka isa ba in dai a ilimi ne sai dai a san rai ko komai aka faɗa maka ya ce kana ya ce ƙarya ne a san rai komai aka faɗa maka ko a ce in aka misali yanzu wani ya nuna kamana ya ce ai wannan da kake ganin shi gashi yaro yana fara PhD zaka ya ce ƙarya ne mutane suna faɗa haka aka duba Malam Yusuf gashi na ce ai PhD garin shi ma sai a ce ƙarya ne dan ka ce ƙarya ne zai canza ya zama gaskiya yaro karami a ce maka wannan yaro ai hadda alqur'ani ka ce ƙarya ne zai zama qur'ani ya fita daga kan shi kai ne kawai bakinka ne kawai faɗi wannan magana ina fata kuna gane abin jama'a na farko ki wannan shine na biyu na uku ko ka ce dukan su biyun ba su inganta ba to in ya zama ɗaya din can ba za ka iya sha fito ina kuma ga duka biyun ka ce da isnadin da magana ba ta inganta ba to kenan ne mutum yake nufin ya faɗi wannan magana kaga ba ilimi bane wannan jahilci ne to kuma wani irin ilimi ne wanda za a ce madogaran shi ilimin musulunci a madogaran shi turawa orientalist madogaran shi wasu zindiƙai batattu wani irin ilimi ne a musulunci wannan in ana maganar musulunci duk abin da ke ilimi a cikin musulunci za a ce ne annabi ya ce Allah ya ce annabi ya ce sahabbai sun yi kaza malaman farko su maliku su wani sun yi kaza shine ilimin musulunci
To da ka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya koshi ne yace duk abin da ya aikata ko yace ayi mu yadda daidai ne mu aikata ko da ya saba wa kwakwalwar mu da yadda muke lissafi yanzu qadiyar auren Zainabu da Allah yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce mijinta ya sake ta kai ka aure ta falamma qada zaidu min ha wataran zawwajnaka yanzu su sahabbai da aka fada wannan da zaidu din da matar da dangin su da kowa ba wanda yaga wannan a matsayin ba a kyauta ba tunda Allah ne yace to haka ake so kai ma ka ganshi wannan magana da ba qur'ani bace kana jin wannan shedanin ba zai saka ta cikin abin da yake zagi annabi akai ba ka kwatanta yanzu kai a ce misali mutumin da ya maka ya horar da kai ya baya maka kudin makaranta ya saka a cikin sana'a ya maka aure wata ranar kawai sai ya ce matan nan eh ka sake ta bayan ka sake ta ka mishi biyayya sai kuma ta gama idda ya ce to je ka nemi min aurenta ni zan aure ta duk duniya sai an ce bai kyauta ba ba haka bane amma yanzu Allah ne ya ce ai wannan to tunda Allah ne ya ce ai daidai ne a matsayin ka na musulmi ka yadda ina fata mun gane daidai ne amma irin wannan ne fa suka zo a cikin hadisi abinda kwakwalwar mutane take suranta musu bai kamata ya zama daidai ba sai sun amfani da wannan kwakwalwar su ita ce hujja kawai duk abin ka gaya haka ne ka daina sa kwakwalwarka ba ita ce mai hukunci ba hankalinka ba shine mai hukunci ba a shi na sun shi yake hukunta kanshi dan haka mu musulmi ahlu sunna duk abin da ya inganta a cikin hadisi komai da kake jin nauyin shi mu mun yarda in dai ya inganta kamar da aka ce sayyidina Abubakar wancan mutumin naka da kace kai duk abin da ya faɗa ka yadda ka ji wai ya ce cikin daren nan ya je Baitul Maqdis daga can kuma an kai shi sama mai Abubakar ya ce in qalaha faqad sadaq in dai ya faɗa to gaskiya ne to mu haka muke cewa in qalaha in dai annabi ya faɗa faqad sadaq wa in fa'alaha fahiya haqq kamar da Allah yake cewa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adla kalmar ubangijinka ta cika sidiqan fil ikhbar wa adlan fil hukumi amma duk irin wannan abubuwan su ne fa abinda turawa suke faɗa tun da a ce annabi ya auri mata fiye da hudu annabi yayi kaza annabi yayi kaza kai kana musulmi sai ka fara jin eh to gaskiya fa ba a kyauta ba to ai wannan shine farkon bata irin su ne fa wannan abin Abdul Jabbar yake daukowa irin su ne abinda ya faru da gaskiya ya faru amma shi yanzu a rudadan kwakwalwar shi yana ganin bai dace a ce abin ya faru ba to sai rasa wanda zai kalawa wa zai kalawa sai yau ya kalawa Maliku gobe ya kalawa Anas jibi ya kalawa Abu Huraira jibi wannan ya lalubo Ibn Hajar nan ya zagi wani shine fa dinga wannan damban damban din to wannan na farko kenan nasiha da nake wa kaina da sauran mutane cewa idan kai ba malami bane kar ka shiga cikin wannan abin koda taliki kar ka shiga Allah ba zai bautar da kai da wannan rigima ba ka taba karanta Bukhari a gaban malami da Muslim ka ma san me yake cikin su tukunna ka ga rigima ba da kai yake ba kenan sannan na biyu abinda ake cewa za a yi to mutane kar su tsaya jiran hukunci ka ci gaba rubutawa Allah kawai ai hukuncin an sani idan doka Allah za a bi ba a bukatar sai a yi wata mukabala domin ai an san cewa abinda yake bata ne zuwa ba ya kai shi gaba alƙali kawai alƙali ya bude ya karanta a cikin ashafa mai hukuncin wanda ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ashafa ya ce ko da miyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ce bai burge ka ba ridda ce duk abin da aka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cewa aka yi annabi yana son kankana ko kabewa da Anas ya bada labari in ka ja fara maka ka ce ni ko bana son kankana to ka zama dan iska ka kama hanyar fita musulunci sai kai shiru kai ko da baka so da gaske sai kai shiru saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina fata mun gane to wanne ya kamata a bude a karanta mai hukuncin ridda a cikin abun nan lawali da sani kawai a yanke mai hukunci amma wannan muqabala in ka karanta mal tafin Allah lakai da al-ibanatul kubra ta ibn batta da bin nan sharh sunna na al-barbahari duka wannan malaman sai da suka yi babuka nan musamman akan hani game da jayayya da tattauna da yan bid'a akan hani game da jayayya su tattauna da su da haka ba ta farkin sunna bane ba ta farkin tsaye da sunna bane wanda daga cikin salaf wani dan bid'a ya zo majalisin sa yace algata malam yau ba zan faɗi komai ba ayar qur'ani kawai zan ja amma ka huta da tace wallahi ba zan saurare ta daga bakinka ba sai dalibai suka yi mamaki bayan ya fita sai suka ce algata malam me yasa kake sauraron qur'ani daga bakin shi yace akhsha an yantazi minal qur'ani ayatan yulabbithu biha alayya bid'atahu
ina tsoron kada ya fusgo ta a cikin alqur'ani ya karanta ta ya nannade bid'a shi da ita to ko qur'ani ba a saurara bakin dan bid'a tunda dama shi bai ma iya ba wannan ai ko ba za a saurara Allah shi kyauta almuhimu shine dan bid'a idan alqali yaga cewa ya halasta a kashe zai kashe shi dan haka kashe al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj shekara ta 309 bayan hijira wani kasurgumin dan dariqa ne wanda yake al'amarin shi mummuna ne har cewa yake shi Allah ne labarin shi na da tsayi mun taba yin shi a baya a wani karatu ba anan ba so shi ma an kashe shi akwai su da dama ire-iren su so haka kar mutane su tsaya wai suna jiran wannan wata hanya ce ko wani abu ne wai na wai wani jihadi ne na musulunci da sunan tattaunawa na wata siyasa ce da ake so a yi kawai dan a barrantar da wasu masaloli in gon ta ga dacewa a yi to alhaki na kanta da abin da ya biyo baya kuma akan wannan dai da za a yi da wuya kaga cewa wai wani wanda ya imani da Abu Jabbaru wai ya tuba ya dawo musulmi sai dai in dama bai shiga cikin wannan barna ba dama kuma mu musulmai ba za ko da a ce ya kura din malaman ba za mu yadda akan gaskiya yake ba a kaddara misali dan shi ita muqabala ai kaman kwallon kafa ne wanda ba a tsammanin zai ci zai iya ci ai ko wanda ake ce musu underdogs ko makamanta haka wani babban club na iya bugawa da wani karami ana sa ran babban ya buge karamin tunda ya saba buge shi kawai sai aga karamin ya buge to haka yanzu za a buga ne da gaskiya da ƙarya ana sa ran gaskiya ta buge ƙarya amma Allah na iya jaramtar mutane don ana iya muqabala ma da musulmi da kirista kiristan ya kora musulmin a wannan zaman sai mu ce musulunci ba daidai bane daga nan ba za mu fasa musulunci ba to a ƙarshe kaga mu ba ma buƙatan wannan muqabala mu mutane mu musulmai amma ita gwamnati tana iya ta buƙaci muqabalar don ta tsayar da hujjar ta hukunta shi a bisa tsare-tsarenta to wannan ya dace ta yi to amma mutane da suka shiga abin da baibai hawa suna faɗan su malam wane suke so a sa malam wane wannan duka shiga shara ba shanu ne ka je ka ci gaba da abin da zai dame ka da zai amfane ka je ka ci gaba da haddaka da muraja'aka ko karantarka islamiya ko abin da ka iya ko je ka ci gaba da tara kuɗin auren ka shike ya fi maka alheri ka bar wannan ka bar malaman da za su yi su suka yi sasi domin in dai wannan irin wato gamagarin hankalin na mutane ne kai ma akwai abin da in ka ji shi an ce an faɗa sai kaga cewa kai gaskiya bai dace ba a ce wannan daga annabi bane kai ma sai ka ji wannan to amma idan kana da imani da aqida mai kyau sai ka ce eh to in dai na annabi ne mun yarda domin ai misali yanzu wannan misalin da muka yi da Zaidu ai ba Zaidu kada ya kai haka ba Ansaru annabi ya sa su sun yi muhajirin haka muhajiri ya zaɓi matar da yake so a cikin matan ansar ai an yi haka qur'ani kuma ya ba da labari wa yuthuna ala anfusihim walau kana bihim khasasa kaga tunda annabi ne ya sa su suna kishin matansa suna ƙaunar su amma annabi zai ce to wannan shine dan uwanka daga nan sai ka je ka raba dukiya ka raba iyalinka ka raba gidanka ka bashi mutanen madina sun yi wannan saboda imani da cewa tunda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi to daidai ne to da wani sai zai ce to yanzu wani irin abu ne wannan a ce kai faretin matan ka wani ya zaba wannan iya juya abin da irin hankalin shi ga bai dace ba ko mun gane wata wannan ya dauko wannan ya ce bai yadda ba wani kuma ya ga dama sai ya ce duk abin da yake fara cewa annabi ya sa hannun shi a wani kwano abincin bai kare ba kaza shi ma ya ce bai yadda ba to haka kowa na iya gigiran abin da ya ga dama ya ce bai yadda ba amma inda za da shi a ilmance ƙarya yake bai ishe kawa ilmance inda aka bayar da wannan magana wallahi bai isa ba domin an yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba wanda suka sha suka dama shi ko dai a ilimi ko suka dama shi a zandaka sun yi sun kasa kuma ba za a iya ba har yanzu waɗannan mutane su Bukhari da Muslim Allah cikin hikimarsa ya kiyaye addini sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar aikin su kuma bai yiwa a ce ga wani abu addinin musulunci wanda ana yin shekara fiye da 1000 ba a gane kuskure bane sai yanzu kuma sai wani dan jagaliya da turawa waɗanda fassara ma ba su iya ba gama garin fassaran kalmomi ba su iya ban kada karanta maganganun su saboda a titi suke koyan karatun a jarida su ne fa suke yin wannan irin barna shi kuma yake daukowa daga su ko kuma daga yaran su wanda su suka musu training galibin su mutanen Misr ko Suriya Sada Husaini su Ahmad Amin su Subhi Mansur su wane ne ga sunan batattu ne wasu na raye wasu sun mutu mu duk muna karanta tarihin su jama'a literature mun karanta tarihin su da dama da waƙe-waƙen tsawon shekaru
mun san su wallahi wasun su ba inda ba dan taimakon Allah da yasa mun koyi karatun aqida a gun malaman suna irin su malalbani da makantan su ba sai ka biye musu ma baka sani ba saboda muna koyon karatuka akan su ne a matsayin literature kawai a matsayin text na nusus adabiya amma zaka ji bata da maguzanci a ciki to waɗannan galibin su ɗaliban turawancin ne sun yi karatu ko dai a Sorbonne jami'a dake Paris jami'a Paris ko a Leiden a kasar ainihin wato Holland ko a abunan Sowas a kasar Britania School of African and Oriental Studies University of London ko kuma a Berlin su ma suna da Center for African and Asian Studies din nan ake zuwa ana wannan binciken da nazarin da suna abinda ake cema wato scientific research akan musulunci babu imani a cikin shi babu kikkiawan manufa to duk mutumin da yaje karanta musulunci a hannun irin waɗannan zaka same shi da wannan tattab Allah sai Allah ya tsare shi to haka kuma zaka ga daliban su da daliban su da masu karanta daliban su da haka suke samun kansu a cikin wannan rudanu Allah shi kyauta ina ganin bari mu saurara anan sai mu tashi inda yake cewa kadhalika kad kila fi qatl as-sahir haka kuma aka ce game da hukuncin kashe wanda ainihin wato yayi bokanci fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaikum wa rahmatullahi